Tatsuniyar wani mutum wadda mutanen garinsu suke mai laƙabi da Attalili Attagazuti saboda tsabagen tattalin da Allah ya yi masa. Ku biyo mu domin jin yadda aka ya samu wannan suna da kuma yadda aka yi yake da wannan tattalin masifa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu dai sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Kamar dai kullum, muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. A cikin wani gari wanda ake kira da Tudun Wada, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da Tinga. A cikin wannan ƙauye mutane suna zaune cikin zaman lafiya da riƙon amana. Sannan kuma a cikin wannan ƙauye again akwai wani ɗan tsoho wanda ake kira da Malam Baƙo. Malam Baƙo ya kasance mutum ne na jama'a, sannan mutum ne mai bargwanci da abin dariya. Mutanen garin nan suna ganin matuƙar girmansa, amma sai dai akwai wani abin mamaki dangane da wannan mutumi. Malam Baƙo ya kasance ko da iska zai shaka sai ya auna ta kafin ya shaƙe ta. Kuma menene yasa yake auna ta? Saboda Malam Baƙo Allah ya zuba mai tattalin masifa, amma ba haka kurin fa wannan tattali ya biyo sila ba. Akwai dalili da kuma abin da yasa Malam Baƙo yake aiwatar da wannan tattalin nashi. Kamar yadda kuma duka mutanen garin nan suka sani, Malam Baƙo ya kasance mutum ne ba mai yawan magana ba, amma duk lokacin da wani ya zo yana masa dariya dangane da wannan tattali da ke da shi, Malam Baƙo yakan buɗe baki ya ce, da ka san daga inda ruwan sama ya zubo, da ba za ka bar shi ya ringa zuba hakurin ba tare da ka nemi abin da za ka ɗiba ba. Haka dai Malam Baƙo yake ci gaba da aiwatar da rayuwar shi da wannan tattalin ba tare da kowa ya ji dalili ba. Mutanen garin nan sun kasance suna mamakin yadda Malam Baƙo yake rayuwa, duk da mutum ne mai arziki ba kaɗan ba, amma yayin da ya zo siyayya ba fa zai wuce iyakar abin da ya tsara ba. Tun a gida yake tsara irin siyayyar da zai yi. Idan zai sayi magi to yakan siyi na yanda ya ga dama ne ya rubuta. Komai ya rubuta shi a list, yana zuwa zai ba mai kanti ko ya ce ya haɗa mai komai na iya kuɗinsa. A haka dai mutane suka ci gaba da wannan rayuwa, har wasu ma suke zargin cewa Malam Baƙo yana da tattalin nan ne saboda baƙin hali da kuma mummunan hali. To jama'a, ga sanadiyar tattali da kuma mako da wannan Malam Audu Baƙo yake da shi. Domin jin yadda Audu Baƙo ya samu wannan asalin tattalin nashi, muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, kana kuma ku danna like da comment domin jin ra'ayinku akan wannan shiri. Lokaci ɗaya, rana ɗaya, akwai wani matashi a garin na Tudun Wada mai suna Musbahu. Musbahu ya kasance matashi ne mai son jin gulma da kuma munafurce. Haka wannan matashi ya karfafa gwiwa domin ya je ya samu Malam Baƙo akan sanadiyar da kuma me yasa yake da wannan tattali. Haka akai, ranan nan kuwa ya tafi gidan Malam Baƙo da yamma. Yana zuwa koyatar da Malam Baƙo a zaune yana yin jin rediyo. Malam Baƙo yana zuwa kanshi sai wannan matashi ya tambaye shi, to Malam Baƙo, dan Allah na zo da wata tambaya. Malam Baƙo kawai ya girgida kai yayi dariya yana cewa, to Allah ya sa ina da amsar wannan tambaya taka. Wannan matashi lokacin da ya kalli Malam Audu Baƙo, nan take ya samu ƙarfin gwiwar faɗa masa wannan magana. Lokaci ɗaya ya fara cewa, Malam Baƙo, ina so na ji menene dalili da kuma silar yin wannan tattali naka, dan Allah ina so ka faɗa min gaskiya. Sai Malam Baƙo ya kalli fuskar wannan matashi da fuska wadda take ɗauke da labari da kuma tarihi na wani abu da ya taɓa wucewa a baya. To jama'a, muna so ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yanda aka yi Malam Audu Baƙo ya samu wannan tattali nasa da kuma wannan mako da yake da shi na siyan abubuwa. Malam Audu Baƙo ya ce, to na ji wannan tambaya taka, amma duk da wannan tambaya ta yi mun tsauri, amma bayan da zan yi, ko domin na ga na wanke kaina daga wannan 'yan camfe-camfe da ake min a cikin wannan gari namu, zan yi ƙoƙari in baka labarin duk abin da ya faru da ni a shekarun baya. A da na kasance ni ma mutum ne mai wulakantar da dukiya. Na kasance ina yin wasa da kuɗi kamar ba samun su nake ta wahala ba. Na kasance mutum mai arziki ba kamar yadda nake a da ba, amma lokaci ɗaya na rasa komai.
na rasa gidana, na rasa iyalina, na rasa komai da na mallaka a wannan lokaci. Haka rayuwa ta juya min baya. Menene dalili? Saboda ina wulakantar da kuɗi ne yayin da na same su ta hanyar wahala. Kuma duk da na san cewa a wannan mataki da nake, wulakantar da kuɗi ba nawa bane. Malam Bako ya ci gaba da cewa ba komai bane yasa na rasa dukiyata, face wata gagarumar gobara da aka yi a cikin gurin kasuwar mu inda muke neman kuɗi. Wannan gobara hakika ta kone min komai da nake da shi, sai da ta kone komai arzikina da komai da komai. Abokan kasuwanci na a wannan lokacin sun guje ni, sun manta da irin zaman da aka yi na amana da halanci. Na koma ina yawo, ina kwana akan titi, na zama kamar bararren mutum. Haka rayuwa ta canza mun, kuma ni na san ba komai bane dalili face wannan wulakantar da kuɗaɗe da na yi a lokacin. Amma haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana a wannan lokacin. Na kwana da yunwa, kai sai da ta kai ma daidai da ruwa idan zan sha sai na je na yi bararsa a gidan mutane, ko kuma na samu wata rijiya na je na ɗiba. Ba wanda zai taimaka min a wannan lokaci ya taimake ni na ɗiba, ko kuma a ɗebo mu, duk da a lokacin na fara manyanta. Amma me, tun daga wannan lokaci na ɗau alwashin cewa idan har na ƙara samun wata dama ba zan ƙara yin wasa da ita ba, ko kuma na wulaƙanta kuɗi. Zan riƙe kuɗi kamar yanda nake riƙe da rayuwata. Insha Allah ba zan ƙara wulaƙanta kuɗi ba. Na ɗau wannan alƙawari a wannan lokacin. Tun daga wannan rana duk abin da na samu na kasance ina mai girmama shi, ina mai tattala shi, na daina wulaƙantar da kuɗi. Aikwa Allah ya dubi zuciyata ya ɗan damun da arzikin da nake da shi, amma duk da ba duka bane, amma na gode wa Allah a wannan lokacin. Haka na ci gaba da rayuwa. Nakan samu kaɗan, in samu kaɗan, amma zan iya tattala shi domin na ajiye wani kuma na ci. Mutane abin da basu gane ba, Malam Bako ya ci gaba da cewa wannan matashi mai suna Musbahu, mutane basu gane ba, tattali ba talauci bane, tattali hikima ne. Sannan in baka san yanda za a yi ka ajiye kaɗan ba, to in ka sami mai yawa ba za ka taɓa tattala shi ba. Haka dai Malam Musbahu, duk da wannan labari ya karya mai zuciya matuƙa, amma tun da wannan lokaci ya je ya yaɗa cewa mutanen gari su daina yi wa Malam Bako kallon mai mako. Ba mako bane, ya taɓa gamuwa da darasi ne a rayuwar baya. Tun daga wannan lokaci Malam Bako ya zama babban mutum, duk da wannan tattali da yake da shi, amma mutane ba sa mai wannan kallo. Haka dai ya ci gaba da aiwatar da rayuwarsa ba wannan gutsuru tsoma da aka saba yi mai ada. To jama'a, wannan labari darasi ne a cikin rayuwarmu. Ya kamata mu koyi tattali, ko da mutum ba zai tattali mai kaɗan ba, ya kamata mutum ya ringa lissafa rayuwarsa ya za ta kasance mai. To jama'a, anan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta, muna son idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha mu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, kana kuma ku danna mana liking da comment domin jin ra'ayinku a wannan shiri. Domin idan kuka danna mana liking da comment, shine zamu ji ƙarfafa gwiwar mu domin kawo muku abin da kuke so. Mun gode.